Allah ka kare kare tira gun sayyidul kulli anda yabduha asbi da kifali sayyidun Abubakar Umar Usman Ali baban su fadu bazara ajiyar Allah ta bi kowa ta zarce kowa kare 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 mulawai sai rasulullah ciki ka ta amfan annabi barin duba mun kara mutunta wasila wasa ba zawali yayi da basu kuzance sako ba su shehu tijjan yadda ya rasulullah shehu tijjan yadda ya rasulullah ahmad tijjan yadda ya rasulullah mulai tijjan yadda ya rasulullah arjidan tijjan yadda ya rasulullah masoya shehu tijjan wai ina masoya ahmad tijjan ya'yan ɗariƙar shehu tijjani ku tattaka hannun ku izini inda kuna son shehu tijjani ku tattaka hannun ku izini ka saba wa ahmadu tijjani ka saba wa shehu tijjani sai ku zaɓi shehu tijjani ai gudanar shehu tijjani jikan annabi Muhammadu na shagala da kai na damu da kai maza mata annabi Muhammadu na jefa a ƙuri'ata soyayya da salati shine jam'iyyata ba wani waye ba wani waye ba wani wane da waɗi don ka kowa ina masu zaɓe ku zaɓu ganin mu ne annabi Muhammadu ina masu zaɓe ku zaɓu ganin mu ne ya fi a jam'iyyar mu bashin sanyi bare zafi mamaki zanye bare kuma nuna ba ɗare ne sai dai salati da soyayya rasulullah abubuwa gaisuwa yake miƙawa ga mai gidan kowa lambai ka wasu adaika ya rasulullah gaisuwa yake miƙawa mai gidan kowa lambai ka wasu adaika ya rasulullah annabi Muhammad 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 ya annabi Muhammad ya rasulullah ya ubangijin komai kalin ya ubangijin kowa kalin albariya taimakan yau ma domin mijin safiya ba da so idan kai bege a ci shigaya wanda duk yake zai aikin da ba ka yi karya shi ya sa na saka a farko ta fara jallalla gaisuwa da ke riga ga mai gidan ko ayya bai da wasa da ya kai shekar isar mulki kai ta ƙara tira nan ga jaruman nan da ya yi wa kauni gyara garkuwar halitta daga kan shi babu saura wanda ya zama kuban nan karan da ya hijira adihi kasa da sahabbai da auliya walla amma ga mai gidan kowa da bai da wasa da ya jaruman farkin ahmadu mai barewa babu mai gimbiyar hanyar kaubar dawawa shi yasa da bijan ka muke jabe bakewa jini da shakbar hama kaulai ke badin tsaiwa har da shak abubakari alkula ta sirrin la gaisuwa da ke riga amma ga mai gidan da bai da wasa da ya rasulullah yadda na gaida masu fitar da mu a kukushi masu baiwa ruhin mu da zuciya abinci wanda aikinsu kullum ta da kau da barci yanzu fadar ma'aiki zane in yi fadanci in yi jinjinan banyar ma da gaisuwa da ke riga amma da mai gidan kowa da bai ga wasa gaisa ya rasulullah
annabi Muhammad ya Rasulallah annabi Muhammad ya Rasulallah ya annabi Muhammad ya Rasulallah baba amsa ya Rasulallah baba amsa ya Rasulallah ya annabi Muhammad ya Rasulallah annabi Muhammad ya Rasulallah annabi Muhammad ya Rasulallah annabi Muhammad ya Rasulallah annabi Muhammad ya ayya Rasulallah annabi Muhammad ya Rasulallah annabi Muhammad ya Rasulallah sallama ga mai ba da rabo ya ba da gata sallama ga mai daga daraja ya bayyana ta sallama ga mai bayyana arzikin halitta sallama ga sakil asrari shugaba mafita mai tsayawa bayi gun khalidin mujallala gaisuwa ne ke rika sallama gari ka shigar martaba da girma ainul muradina majidina usama zahiru sa'adatu shatan bayanin lima mai gidan rijalu masu yi wa rabbana khidma al-makhiy shugaba muhammadur rasulullah gaisuwa ne ke rika sallama nake ya alamar shuhudi kafi sallama nake bai raba gargama da bibi sallama nake karullahi ya nazifi sallama nake wasu dal mursalina ya shafi bai kadai takarzati sahibul bayanin lana gaisuwa ne ke rika girgijen kamanci barka da yau habibi sanka ne kadai ke juya ni ya muhibbi karka gyara baba suna ya kai da gurbi ya abin nufin rabu gwanin wani ya rabi taimakon dan sarkin zuciyar ka sallallah gaisuwa ne ke rika da mai gidan kowa da bai da wasu alaita ya Rasulallah Annabi Muhammad ya Rasulallah Annabi Muhammad ya Rasulallah Annabi Muhammad ya Rasulallah mai da baka komai na sama da kyau da hali Annabi Muhammad ya Rasulallah Annabi Muhammad ya Rasulallah Annabi Muhammad ya Rasulallah Annabi Muhammad ya Rasulallah ya Rasulallah Annabi Muhammad ya Rasulallah Annabi Muhammad ya Rasulallah mai da baka komai na sama da kyau da hali mai kadaita Allah kaunar ka ce usuli kai take rike da nau'in dukkan kima kulli kau da damuna rami kai ka fidda mutili kyauta kai tarba mana da ilaha illallah gaisuwa ne ke rika kuma mai gidan ko ayya da bai da wasu alaita ya Rasulallah kun ka wajibi ne kun ba su so su tsira annabi Muhammad ya Rasulallah wanda wajibi ne gun masu so su tsira wanda ko ya kafirce ma ya taisa ira duk isar sa ko da shi an ka ba zabura wannan zancen da nayi wanda bai bi gyara wanda yayi musu kuma ya ja da rabu jallalla gaisuwa ne ke rika wanda wajibi ne gun masu so su tsira wanda ko ya kafirce ma ya taisa ira duk isar sa ko da shi an ka ba zabura wannan zancen da nayi wanda bai bi gyara wanda yayi musu kuma ya ja da rabu jallalla gaisuwa ne ke rika amma mai gidan kowa da bai da wasu alaita ya Rasulallah annabi Muhammad ya ya Rasulallah annabi Muhammad ya Rasulallah mai farin ido an jana wasu da sirabi sanka ne kadai Allah ke wa zuhudi inda duka kalla annabi Muhammad ya Rasulallah annabi Muhammad ya Rasulallah mai farin ido an jana wasu da sirabi sanka ne kadai Allah ke wa zuhudi inda duka kalla nan da yake da dadi kai ka samu wayar Allah take kai wadi ba abin miji bayan kai wasu da audillah gaisuwa ne ke rika da mai gidan kowa da bai da wasu alaita ya Rasulallah bai saka a farko tun ba gini da kyauri mai tsayawa ƙarshe ran firgita da tsiri ran da babu dan koyo ran da babu rarri duniya da 'ya'ya har na saba bare aure babu bai da cewa sai kai a duk ibadallah gaisuwa ne ke rika da mai gidan kowa da bai da wasu alaita ya
ba kai kadai ka zo ko asuba ba kai kama ba ba ta inda hannunka ba zai kama da kai ba Banga inda Allah kai kake da rinjaye ba da kishiyoyi ba kai kadai ka san yadda ake kadai ta jallalla gaisuwa nake miƙa kawai gidan kowa da baiwa misalinka ya Rasulallah wanda inda Allah ya ɗayan ba da kai ba ko ina ya mota ba zai rage da kai ba sanuwarsa kai ne sanadin ta ba zato ba babba inda Allah bai nuna shi da kai ɗaya ba la ilaha illallah muhammadur rasulullah gaisuwa nake miƙa mai gidan kowa da baiwa misalinka ya Rasulallah da inda Allah ya ɗayan ba da kai ba ko ina ya mota ba zai rage da kai ba sanuwarsa kai ne sanadin ta ba zato ba sai ka samu wayar wanda inda Allah bai nuna shi da kai ɗaya ba wanda inda Allah bai nuna shi da kai ɗaya ba wanda inda Allah bai nuna shi da kai ɗaya ba Allah la ilaha illallah محمد رسول Allah الله la ilaha illallah Allah la ilaha illallah محمد رسول Allah الله la ilaha illallah Allah la ilaha illallah محمد رسول لا الله إله إلا الله الله لا إله إلا الله محمد رسول لا الله حيا محمد رسول الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا الله إله إلا الله محمد رسول الله gaisuwa nake miƙa yau mai gidan kowa da bai da wasa alaika ya Rasulullah wanda inda Allah ya ɗaya ba da kai ba ko ina ya mota ba zai rabe da kai ba sanuwarsa kai ne sanadin ta ba zato ba wanda inda Allah bai nuna shi da kai ɗaya ba la ilaha illallah muhammadur rasulullah gaisuwa nake miƙa mai gidan kowa da bai da wasa alaika ya Rasulullah annabi muhammad ya Rasulullah ya Rasulullah annabi muhammad ya ya Rasulullah annabi muhammad ya Rasulullah baba usa ya Rasulullah annabi baba sabawa ya Rasulullah annabi muhammad ya Rasulullah ya Rasulullah ya Rasulullah ya Rasulullah ya Rasulullah idan gaisuwa nake miƙawa ga mai gidan kowa labbai ga wasu abaika ya rasulullah gaisuwa nake miƙa mai gidan kowa da bai da wasa alaika ya Rasulullah ya Rasulullah ya babban bagewar kowa annabi ne cikin wasira ya mafakar bagewar kowa annabi ne cikin wasira ya rahmanu Allah sarki da bai ba da kyauta in ya ba ka yayi kenan ba mai maka kita kaman so nake ka daɗa min yau ma in rubuta baitoci da wanda ya zama har ma da fitintiri ya yi hira ya mafakar bagewar Ayya. kowa annabi ne Ayya. cikin wasira yaran kuma imani ka ƙara salatai da gaski kwazarin rahamar ka wanda kake marta ki wanda ka gayyace
kowa an daure su domin tsira. alaye ciki da sharifai jikokin ma'aiki ya zallo mallake har da safai sun su nake wa doki ya Allah da mai katabi ya sirrin kulla baki sada sa'amakus sakalaini shakwar hama mai mafarara ya mafakar bakewar kowa an daure su domin tsira. na yi maka gaisuwa ne shi ne samun lafiya ta cewa abubakar alfulati kai ka bani kyauta ka sanya na hanyar da ba sa karci ba kazanta sannan ka yi mun garkuwa daga dukkan zangwama ko yara ya mafakar bakewar kowa an daure su domin tsira. in dai sallama daga nan ga ma'aiki na wadatu alƙiblar shiga da fitowa jagoran fitattu ruhin masu rai mai sirrin tasowar matattu na yi maka sallama maɗayanci mai kadarin da bai da mafara ya mafakar bakewar kowa an daure su domin tsira. يا فتح الجميع الخير عبيد الله صدو يا ألم الشهود تجلى الذات سمن سدو يا بحر المحيط تككي سيدغني إدادو شد مشن makusanta wanda ilahu bai yi wa tsara ya mafakar bakewar kowa an daure su domin tsira. annabi ne kadai hasken da ya yi dubin darari hasken ne ya bayyana sai da yana shaidukan wurare ya haska ma'aurata yara manya har masu bari ya haska gari ya haska daji ya sanya musu a tambayi kura ya mafakar bakewar kowa an daure su domin tsira. annabi ne kadai masu kirji mai tashi da riga kwallo wanda ya tacci ne kai ya tara zuga ranar nan da duk mai girma kai ke sanya hanga bayan kai ma'aikin Allah waye inda shi an tsira ya mafakar bakewar kowa an daure su domin tsira. na san babu ce a masar nan ko da ban faɗi ba tabbas ba mu tsira in ba kakan alhassan ba ba ga wanda bai gazgata abun da na faɗi ba zan kashe shi wallahi ko da kotun lahira yayi mara ya mafakar bakewar kowa na san babu ce a masar nan ko da ban faɗi ba tabbas babu tsira in ba kakan alhassan ba barama ga wanda bai gazgata abin da na faɗi ba zan kashe shi wallahi ko da kotun lahira yayi mara ya mafakar bakewar kowa an daure su domin tsira. annabi rayuwa ta gaba da ta ga masallamawa da ma zuciya ta tuntuni ta gaba kan garewa al'amari guda ɗaya kullum take yawan tunawa
ya mafakar fakewar kowa annabi ne cikin wasira ƙaunata da kai zan tsaci ba wai bai haɗi ba domin mai gida banda kai ni ban ga abin riko ba numfashin da ba kai asara ci ba ƙanƙani ba domin rayuwa ta rayu cikin ka ta ko'ina ta tsira ya mafakar fakewar kowa annabi ne cikin wasira ƙaunata da kai ni ba dan aljanna nake ba ba tsoron azabar ubangiji ya sani ba ba dan duniya ba ba dan birge yan adam ba burina kawai yardar ka in ka aminta to na tsira ya mafakar fakewar kowa annabi ne cikin wasira ƙaunata da kai so nake ko yaushe ta wanzu akan ka bai in mutu ba ko yau ko yanzu annabi Muhammadu akan ka bai in mutu ba ko yau ko yanzu dan ni bar rabi an juma ma Rasulullah ya tazu da rayuwa da mutuwa idan dai ga ka bakin ciki yayi kaura ya mafakar fakewar kowa annabi ne cikin wasira annabi Muhammadu madalla da dannan da na amina cikin ka haifa yayi wa duniya gyara kuma shi yayi mata rumfa ya haɗa kan kabilu da dakan kwai sai su ta jarfa adalcinsa ya sa ko akuya ba ta gudu don kura ya mafakar fakewar kowa madalla da dannan da na amina cikin ka haifa yayi wa duniya gyara kuma shi yayi mata rumfa ya haɗa kan ƙabilun da dakan kwai sai su ta jarfa adalcinsa ya sa ko akuya ba ta gudu don kura ya mafakar fakewar kowa annabi ne cikin wasira dole in kai da kai dan abdullahi abul mu'azzam mai dutsen safa mai marwa mai kausar da zamzam zuba da nisira da lumaniru tare cika da kinzam mai zanzar fasahar yabanka wanda kawai na kawo mara ya mafakar fakewar kowa annabi ne cikin wasira ya haƙuri ma'aiki da wautarwa wayan mutane kai fama da su don su shirye su bar hanyar mutane wasu sun kawo da kai wasu sun gane kai rahamani dan aka isa ba wanda ya kama kafar su balle tsara ya mafakar fakewar kowa annabi ne cikin wasira an zan dakata ya uban dakin su uwai su karbi sharif zalin jos mai yaban ka cikin dukkan sakwanni ya maunan mawali na gode da kake kula ni ba dan kai ba da zakarana ko a gidan mu bai yin shara ya mafakar fakewar kowa annabi ne cikin wasira rubuna ka kare sanatai mafakar fakewar kowa
mai raba gargama hana karya mai kyauta da tafin baiwa dan karkai da tsarin komai sai gatanmu mai kyan gaiwa ta ahalin har da samurai kai su jarum sabon mai amalan wani da girma mai da sabar da ba karama ba da a gidan ma'aikin Allah in ya suwai da kubarewa farko shehana Ibrahim suka bugin da baban shi wannan shehu Abdullahi zamanin shi ba ta bukai shi gwarzo ne karimi sosai da Allah ya zaɓe shi ya kai matuƙa a wulaya mai darajar da ba karama ba. bara amalan wani da girma Kuma ji shewa Abdullah dan shehu Muhammadu dan baiwa gwarzo mai abun mamaki da halin mare kyakkyawa mai izinin sarautar wilaya da ilimi yake shayarwa dan haka daga abin da ya duba har abada ba zai manta ba. bara amalan wani da girma Shi sayyidi Muhammad bin ba zama da shi da shi jami sun yi abubuwa masu dama kan hidimar cikin addini. Shehu ya bar izini cikakki don ya zama turai ya ce da shi ka koma ƙasar ku alkhairai wasa yanki ba. bara amalan wani da girma mai da sabar da ba karama ba da a gidan ma'aikin Allah in ya suwai da kubarewa ya dawo ya zauna ya Ya saurari ya dawo ya zauda yana saurari kan hukuncin Allah ƙarshe ya rubuta wasiya ya yi batun zuwa mai baina nurin da shehu yake yi bai wuce ɗayan gidan Abdullah inda ya bayyana gausi bayar nan ba inda yau bata ji ba. bara amalan wani da girma mai da sabar da ba karama ba da a gidan ma'aikin Allah in ya suwai da kubarewa ko anan da tsayawa Wannan nasabar ba ta yi rauni ba kun san ke wallahi ba su gane ba